kasan ina daga cikin waɗanda suke sigo da metazine a Najeriya. Metazine have never been a Muslim. Har ya mutu bai musulmi ba ne. To yana karatun Qur'ani. Bai karatun Qur'ani bai yi ba. Idan aka karanta metazine bai yi a jan baki ko ɗaya ba amma yana tafsiri. Bai yi ba. Ma bai bayansa ba su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. Duk waɗanda suka tare da metazine na suna gani metazine musulmi ne. Metazine mu muka san bai musulmi ba. Har ya mutu bai zama musulmi ba. Ko kwana daya bai kwana yana musulmi ba. Har ya bai duniya. To ila musulmi suka yadda da shi yana Kirista. Wato da su shida da su biyar ne aka tura Sudan voluntarily da muka zauna nan a ce wasu wani ne muna so mu tura wasu Sudan idan sun zo a tusa su a cikin musulmai su je su dinga bada musulunci a zukata musulmi. A yanzu haka abun ya wuce haka, malamai sosai za ka gani yanzu malamai sosai je karanci musulunci daga wasu guri su je koye suna limanci. A yanzu haka nan zai koye suna limanci a ce musulmi ne ga jabekin Qur'ani sosai a Christian ne. To a wancan zamanin sun wata shida kawai suka yi a Sudan, sai muka ce a dawo don su je su karanci zamantakewa a tsakanin musulmi ne. Bai Islam ne suke je koya ba. Islam za a koya wata shida a gane su je ya musulmi suka yi gaisuwa da juna, ya suka ci abinci, ya suka gamu da juna, ya suka yi menene irin wannan su je su koya. Saboda idan suka shiga musulmi a cikin musulunci da wannan hali za a yarda da su cewa su ma musulmi ne. To shine gane dawowa sai guda uku suka ce a'a mun hakura da musulunci. Kaga an yi asaran su wannan uku, mun tura su sun je su zama musulmi maimakon su je su zama kwararrun kristoci su zo su yi mana yaki. To sai Ibrahima da Muhammadu Magu wanda kuka san shi da metazine sai aka tura Ibrahima Niamey, Muhammadu Magu a Kano. To Muhammadu Magu yana Kano bai iya karatu Qur'ani ba amma yana tafsirin. In an jabe ki sai fasara inda ya gandama. Sai a cikin maganar sai yana cewa Allah ta sine wanda ya kaza Allah ta sine. To shine an kashe metazine. Wato sai an mai da shi a lakabin sunan shi Muhammadu Magu. To yana na haka hal wata rana a masa'adansa ya zo daga Rome, an tara shi a fadan gidan sarki ana nema inda malamin yake. To sai Muhammadu Sinusi sarkin Kano na wancan zamani sai ya fito ya ga katon ga buhuna menene duka shi ga da